Dubun wani matashi da ya jima yana basaja ta cika a garin birnin Kebbi. Wata amarya ta zubar da hawaye tamkar za ta mutu sakamakon auren da ta yi babu nasara a gabanin azumin nan. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken wani sabon shafi. Hausawa suka ce inda ranka ka sha kallo. A nan kuwa dubun wani matashi ce ta cika wanda ya jima yana basaja a matsayin mace a cikin garin birnin Kebbi. Da fari dai wani ma'abocin shafin nan na Instagram mai suna garkuwar Arewa ne ya fara da bayani kamar haka bayan ya wallafa hoton wannan matashi da kuke kallo. Ya ce wata tara kenan a unguwarmu, ni da kaina ko sau ɗaya ban taɓa ganinsa ba. Wannan mutumin da kuke gani ba mace ba ne, namiji ne. Ya kai kimanin tsawon wata tara yana zaune a wata unguwa filin sarki. Yana zaune ne a wani gida yana basaja a matsayin mace. Bayan haka shi wannan mutum yana amfani ne da sunan Maryam. Ya ci kuɗin maza da yawa waɗanda suka sanya kwaɗayi a gabansu da neman kyawawan mata domin lalata. Shi dai wannan bawan Allah da kuke gani asalinsa ɗan garin Gwandu ne, ya kuma daɗe yana wannan baƙar rayuwa, ta ita kanta matar da yake zaune a gurinta bata san cewa namiji ba ne. Yau dai cikin ikon Allah jami'an sirri sun sami nasarar cafke shi inda suka same shi da maƙudan kuɗi har da kuɗin ƙasar Amerika wato dala. Sannan kuma jami'an tsaro suka yi masa tsirara domin tabbatarwa da al'umma cewa namiji ne ba ƙazafi ake yi masa ba. A wani sabon shafi kuma labarin wata amarya ne da sai bayan aure ta gano cewa mijin da ta aura mata maza ne, ba namiji bane zuriya. Ma'ana da shi wannan miji nata yana da halitta guda biyu, yana da ɓangaren mata kuma yana da ɓangaren maza. Ita dai wannan amarya ta ce ta yi aure amma auren ya zama mata ƙaddara sannan kuma ya zama mata abin nadama, kuma a ɓangare ɗaya ya kasance mata yaudara. Shi dai wannan ango nata sun haɗu da shi ne a bikin ƙawarta a Yobe, ita kuma asalinta 'yar jihar Kano ce. Kuma shi wannan aure an ɗaura shi ne kusa da azumi, tun kafin azumi ya gabata har azumi ya kama bai taɓa kusantar ta ba. Ta ce ta yi masa duk wani abu da ya kamata mijin nan nata ya gani bai gani ba. A ƙarshe dai ta cire kunya irin tasu ta mata ta tambaye shi, shin wai bawan Allah baka so na ne ka aure ni? Ta ce bayan ta yi masa wannan tambaya ba ta sami gamsasshiyar amsa ba, abin duniya duk ya bi ya dame ta, takura da nadama take a kan auren. Ko kwanciya zai yi a kusa da ita sai ya kwanta da kayansa baki ɗaya, baya cire kayansa. Wata rana bayan sun sha ruwa sai ta lallaɓa ta zuba masa maganin bacci ya sha. Aikowa da bacci ya ɗauke shi sai ta lallaɓa ta cire masa kaya ta ga menene a jikinsa da yake ɓoye mata. Ga dai yanda bayanin al'amarin ya kasance daga bakin Abu. Labarin amaryar da sai bayan aure ta gano da cewa fa mijin da ta aura fa mata maza ne ba namiji bane zuriya. Ma'ana yana da tsiraicin mata a jikin shi sannan kuma yana da tsiraicin maza a jikin shi. Ita dai wannan amarya ta ce ta yi aure ya zama mata kaddara, nadama, ha'inci da kuma yaudara. Sun haɗu da mijinta a Yobe a bikin ƙawarta, to ita 'yar Kano ce kuma an ɗora musu aure gab da azumi. Ta ce tun da aka yi auren nan har azumi ya kama bai kusance ta ba, ta yi masa duk wani abu da ya kamata ya gani bai gani ba. Ta ci da kunya ta mara ta same shi tambaye shi. Ta tambaye shi ko baka suna ne ka aure ni bawan Allah? Ta ce abin ya ishe ta damuwa da mene ta rasa yadda za ta yi, ko kwanciya ba yi a cikin kusa da ita ba kaya da kayansa complete take kwanciya. Wata rana sun sha ruwa ta sa masa maganin bacci a leman da zai sha, yana sha bacci ya kwashe shi ta duba ta ga me a jikin shi yake boye mata. Tana kuncewa sai ta ga Allah ya masa halitta al'auran maza da kuma al'auran mata. Hausa suka ce kazantar da ba gani ba tsafta ce. Bacin ta ga wannan abin ta koma falo ta dinga carɓa kuka har ya farka ya zo ya same tana kuka. Ta ce masa ya cuce ta, ya cuce yan wata, ta rasa yadda za ta yanzu a rayuwarta. Shi kuma ya shaida mata cikin kuka ya ce mata tun yana karami aka haife shi. Rashin hali yasa ba a je an masa aiki ba, akwai aikin da ake musu in ya so a toshe bangaren matan a mai da shi namiji baki daya, ko kuma a yanke bangaren mazan a mai da shi mace. To shi amma a jikin shi bangaren mazan ya fi karfi, don haka idan za a aikin sai dai a toshe bangaren matan. Ya shaida mata da cewa duk sanda ya je neman aure daga an gano yana da wannan larurar kowa guda shi yake ba a bashi aure. Ya shaida mata da cewa yanzu fa idan aka masa aiki ma zai iya mutuwa domin shekaru sun ja. Ita dai ta ce babban abin da ya bata mata da shi ne da aka yaudare ta da shi da ƴan uwansa ba su sanar da ita halin ba sai da aka yaudare ta gano da kanta.
hakan da yake ya roke ta alfarma da takura ta zauna da shi a haka zai iya gamsar da ita a matsayin shi na ɗa namiji. Kuma sannan da Allah kada ta gaya ƴan uwanta ta tona masa asiri yayi mata alƙawari zai zauna da ita. Shin wani irin shawara za ku ba wannan amarya a halin yanzu? An raba mu da mummunan kaddara, mummunan labari, mummunan komai. Allah ya sa mu dace.